wannan a takaice yayi magana akan me yasa mu muke cewa kar ayi maulidi kuma malaman duniya suna yi. Wannan ita ce maganar sa. Sai nace to malaman duniya suna yi ko kuma annabi yana yi shine addini. Kuma malaman duniya yadda kace malaman duniya din ai duniyar bi ne, akwai duniyar sunna akwai duniyar bid'a. Duniyar sunna ba sa yin maulidi. Ba su yadda da maulidi addini ba ne. Saboda haka idan kai kace ya dace kana yi ka yi, amma in son annabi ne yana cikin littafi, duk son da kake wa annabi ba za ka kai shi annabin sonsa ba, ko mun fi annabi din son kansa, kaga ba mu fi shi ba. Duk son da mutum zai yi wa annabi bai kai wa Abubakar ba radiyallahu anhu, bai kai wa Umar ba, bai kai wa Usman ba, bai kai wa Ali ba, bai kai wa Imam Malik ba, duk son da muke wa annabi mu kai su ba, me hana su yi? Me ya hana su yi? Zaka ce yaƙe-yaƙe ne? Zaka ce ba su da lokaci ne? Dalilin da wasu suke bayarwa annabi yaƙi ne ya hana shi ya yi maulidi. To annabi in yaƙi ne ya hana shi maulidi, bai hana shi ya nuna mana yadda za a sa takalmi ba. In za mu sa takalmi ce mu sa kafan dama kafin hagu, a cirewa mu cire hagu kafin dama. Bai hana shi ya gaya mana shiga bayan gida ba. In za ka shiga bayan gida ka shiga da kafan hagu, in za ka fita da kafan dama. Bai hana shi ya gaya mana in ka yi ɗinki sabo addu'an da za ka yi ba. In kai ka ga mai stin ya sa sabuwar riga, bai hana shi ya gaya mana abin da za a yi ba. Bai hana shi ya gaya mana sallar idi na azubi ba, da abin da ya kamata a yi, da kayan da ya kamata a sa, da huduba, haka sallar layya, da ribar da aka yanka, da siffofinta. Bai hana shi ya gaya mana ba. Me ya hana shi ya gaya mana wannan ɗin? In daidai ne, wani ansa za ka bayar? Don Allah ka tsaya ka yi tunani da kanka, wani ansa za ka bayar? Kuma ina aya ko hadisi ko ijma'in umma akan wannan? Ai ba duk abin da mutane da yawa suke shine addini ba. In da yawa ne zai zama dalili mushrikai kafirai sun fi musulmai yawa a duniya, sai mu zama mushrikai kafirai dai mu ce mutane da yawa suna yi? Ba zai yiwu ba. Asali za mu koma Qur'ani da sunna. Saboda haka ba zan tsawaita magana ba, ƙarshen abin da na gaya masa shine yayi addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana idan ya tashi da daddare yana addu'a, ya Allah ubangijin wato Jibril, Mika'il da Israfil, mahalicin sammai da ƙasai, kai ne zaka yi hukunci tsakanin bayinka ran tashin kiyama cikin abin da suka yi sabani. Allah ka shirye da ni cikin abin da suka yi sabani din nan, ka shirye da ni zuwa tafarki madaidaici, domin kai ne mai shirye da bayinka zuwa tafarki wanda yake madaidaici. To kai wannan addu'a da zuciya daya, wallahi in kai da zuciya ɗaya bi idinillah, Allah zai shirye da kai ka gane menene gaskiya menene bata. Allah ya samu dace da sunnar manzon sallallahu alaihi wasallam, ya ƙara mana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kashe mu akan imani, ya hada mu a cetonsa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.